wai kai kana yi ne kawai tunda Allah ya ce dole a yi, to da Allah ta'ala ba zai karba ba. Saboda sharaɗin mutaba'a shine mahabba, dole sai kana san mutum sannan zaka zama mai koyi da shi. In ka ce ina koyi da shi amma ni ba san sa nake ba, haka ne aka ce kawai a yi dan an ce a yi ne, to biyayyarka ta iya yawa irin ta janarorin soja ce kenan, ta soja ce da ubangidansa ko ba haka ba. Ka san ai shi ne kawai za a ce masa obey before complain, za a daka matsawa a ce yau co gobe da yasa ko ya gane ko bai gane ba, in ya so in ya koma gefe ce sheki to ganin na faɗan banza an shi ne ce ni kaza ko ba haka ba. Ka ga ba soyayya, ba soyayya, an yi daka matsawa ya ce faya sai ya babbar zara ta kawai ya buɗe wuta, sai ya gama sai ya ce wai kuma me yasa ya ce a yi wannan faya ɗin ne, ke to wai dukkan sun tsoga ba shi da imani ba shi da mutunci shi ne yake abuɗe wuta. Ka san su wanda yake a tsarinsu, wai in aka ce in aka ba su umarni to ba sa sa hankali, ba sa hangen abin da ya dace, kawai za su yi ne. Shi yasa aka ce ko da umarnsu aka ce ya kashe sai ya je ya kashe, kamar a ce a daka matsawa a ce zai ga buɗe masa wuta, to sai ya je ya buɗe masa wuta. In ya dawo, daga cikin alamun soyayya akwai alamu da yawa waɗanda ake gane mutum masoyi ne da su, akwai alamu da yawa da ke gane mutum masoyin manzon Allah ne da su. Da yake ita soyayya wani al'amari wani rabo ba haka ba, yau yana daga cikin alamun soyayya. Za ka ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna yawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana yawan yi masa salati kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kuma kai ma idan kana yawan yin salatin tunda ka zama masoyi, to shi ma sai ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawan ambatanka, sai ka zama dan fada, sai ka zama dan cikin gida, sai ya zama na kai ma kamar yadda kake ka zama masoyi kana yawan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar yawan yi masa salati, kai ma sai manzon Allah ya ce yawan yabon ka, ya ce yawan ambatonka. Ba ma wannan ba, Allah ta'ala ko kamar yadda ya zo a ruwaya cewa duk wanda ya yi wa salati annabi salati daya Allah ta'ala zai masa nawa, to kaga soyayya ce wannan ai ba wani abu ba masoyanka. Saboda haka yawan ambato yana daga cikin alamun soyayya. Daga cikin alamun soyayya akwai wato yawan yin tararruka saboda shi masoyi din, haduwa taro saboda shi masoyi din, shi ma alama ce ta soyayya. Yanzu kamar wannan taron namu alama ce ta soyayya, hankali ma ya tabbatar da haka alama ce ta soyayya. Saboda in ba soyayya ba ce ta tara mu, menene ya tara mu? Wa aka sa bulala ko sanda aka doko shi aka koro shi don gurin ya zo ya tsaya? Ai soyayya ce ta koro mutum ko? Soyayya ce da kauna ya taho daga nesa ya kashe kudin mota ya yi mai ya ci lokacinsa saboda yana so ya zo gurin da masoyan manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka taru. Wanda ba shi da wannan soyayyar ko da gidansa yana kusa da gurin nan ba zai zo ba, saboda shi ba shi da wannan soyayyar. Wani ma ko da yana jiyo wannan sautin namu da muke maganar manzon Allah, to sai ya yi kokari ya ki saurare ya danga shagala da wani abun da ban karma a ce ya ji, yana ta so wasu irin wasu maganganu don kara a ce ya ji batun annabi din nan, gawa yan bid'an nan kawai suna ta wani abun nan, ni ba ruwana da su, ni ba sauraron su nake ba. Sai ya yi kokarin ya nuna shi ba ruwan sa da abin da ake yi, saboda bai ɗanɗana zaƙin wannan soyayyar ba. Aro haɗo saboda wanda ake so alama ce ta soyayya ko? Kuma in ka gana ma ka auna da duk wani abu da ka sani a wannan rayuwar taka, za ka ga cewa masoyan wannan abin suna taruwa saboda wannan abin.
saboda haka babu wani dalili da wani zai ce ba za a hadu saboda soyayyar manzon Allah ba saboda kaunar manzon Allah sawa'un a watan maulidi ne ko ba a watan maulidi ba daga cikin alamun soyayya akwai kaunar duk wani abin da yake da alaka da wanda ake so duk abin da yake da alaka da wanda kake so to daga cikin dabi'a soyayya ko alamun soyayya zai zama kana son wayannan abubuwan alal misali daga cikin alamun soyayyar manzon Allah akwai soyayyar ahalin gidansa soyayyar ahalin gidan manzon Allah wato ainihin dole ce saboda alama ce ta soyayyar manzon Allah duk mutumin da yake yana son manzon Allah amma shi ahalin gidansa ne baya so ku gaya masa ƙarya yake kuma ƙaryarsa ta sha ƙarya daga cikin alamun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai soyayyar ta wato ainihin garin su manzon Allah Makka ko Madina to san wannan kaunar wannan garuruwan to alama ce ta kaunar manzon Allah sun ci barkatun manzon Allah zuma ko ba ku lura ba daga cikin alamar kaunar manzon Allah akwai kaunar sahabban manzon Allah abokan manzon Allah kaunar su ita ma alama ce ta kaunar manzon Allah babu yanda za a yi mutum ya ce yana son manzon Allah alhalin baya kaunar sahabban manzon Allah anan zan dan yi ta'aliki ga waɗanda suke cewa wai muna zagin sahabban manzon Allah mu da muke da addu'a ma ta sahabban manzon Allah kai ina addu'a ka ce wanda kake wa sahabban manzon Allah mu muna da ita tana nan a cikin sahifa sajadiyya kamila addu'a ce musamman wanda ake wa sahabban manzon Allah mala saboda kauna da soyayya matsalar shi ne kai mutane sun kasa bambance tsakanin sahabban manzon Allah da waɗanda suka zauna cikin sahabban manzon Allah suka yi gaba da manzon Allah suka fake a cikin sahabban manzon Allah ka gane ai akwai waɗansu mutane da suka yi birin suka ɓuya a cikin sahabban manzon Allah suka yi ta cutar da manzon Allah suka yi ta kashe 'ya'yan manzon Allah sai wasu suka rude suka ɗauka wasu ma sahabban manzon Allah ne alhalin waɗannan mutanen ba sahabban manzon Allah ba ne amma ƙaunar manzon Allah dole ce kuma Allah ya tsine wanda baya ƙaunar sahabban manzon Allah daga cikin alamun ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai kuma biyayya ga manzon Allah biyayya ga manzon Allah ƙoƙarin aikata sunnar manzon Allah malam ka zama ahlus sunna dan uwa kake wasa da sunna kaga riko da sunna to alamar ƙaunar manzon Allah ce saboda haka duk abin da ka ji ya inganta cewa a sunna manzon Allah yana yin kaza a sunna manzon Allah yana yin kaza to kai ma yi kokari ka aikata wannan abin saboda alama ce ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan ma 'yan matsalar da ake samu sai wasu suka ɗauka cewa wai sunnar manzon Allah ta taƙaita ne a ɗage wando da tsaye da gefe haka wasu suka ɗauka saboda haka wannan zahirin wasu kawai shi suka ɗauka sunna da ka tafi abinda za a fara kalla sai a kalli wandonka in aka gan shi ya guwa sai a ce wannan namu ne ahlus sunna ne sannan sai a kalli fuskarka in aka ga gemun ka gashi nan masha Allah saboda zamu tare gemu ko ta ce shi baka yi sai a ce wannan namu ne wato su wasu haka suka ɗauka na'am gemu sunnar manzon Allah ne ko duk da ban san inda aka samu ban sani ba na ce ko ban san inda aka samu cewa wai ɗage wando sunnar manzon Allah ba ne ni ban san inda aka samu ba amma na san cewa gemu sunnar manzon Allah ne amma iya waɗannan su ne kawai sunnar manzon Allah bari in gaya maka wasu daga cikin sunnonin manzon Allah ɗan uwa daga cikin sunnonin manzon Allah akwai biyayya ga iyaye ko ba sunna ba ce
manzon Allah yana biyayya ga iyayensa. Daga cikin sunnan manzon Allah akwai ciyar da abinci ko shayar da ruwan sha. Daga cikin sunnonin manzon Allah akwai tausaya wa yara, kaunar yara, jin kansu. Daga cikin sunnonin manzon Allah akwai girmama manya suka fi ka shekaru, mutunta su, raga musu. Daga cikin sunnonin manzon Allah akwai girmama mata, girmama musu. Daga cikin sunnonin manzon Allah wato ainihin akwai cire abinda zai kwara mutane daga hanya, kaman aikin gayya a gyara unguwa a yi Medina. Daga cikin sunnonin manzon Allah, sunnonin manzon Allah suna da yawa malam, me yasa duk kawanta da su sai dai gemu da nagewan dogon? Saboda haka ɗan uwan alura, mu riƙe sunna, mu kula da sunna. Ka gane aiko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a hankali wajen na riƙe sunna. Allah ya zo da shi, ita ce babbar alamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ta'ala ya aiko shi ne da saƙo. Saƙonni shi ne alƙur'ani mai tsarki da kuma sunna, wato koyarwar da shi manzon Allah yake. To yin aiki da wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ita ce babbar alamar soyayyar manzon Allah. Yin aiki da wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi kashi biyu ne. Akwai wanda za ka iya yi kai kadai, kamar tsaye da gemu, kamar yadda na ba da misali. Akwai wanda kuma sai an haɗu gaba ɗaya za a yi shi, al'umma ce take yin sa. Kamar yanzu misali hukunci da littafin Allah, kaga wannan ai ba kai kadai za ka yi ba, ko al'umma ce take yi gaba ɗayanta. Saboda haka yin aiki da saƙon da manzon Allah ya zo da shi shine babbar alamar soyayyar manzon Allah. Wannan yin aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi yana nufin wato mu gina rayuwarmu, mu tsara rayuwarmu, mu shimfiɗa rayuwarmu ƙarƙashin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin sama da ƙasa. Shi ake nufi da wannan. Me zai hana ba za mu shimfiɗa rayuwarmu ƙarƙashin dokokin Ubangijin samai da ƙasai ba? Alhalin ku shi ne ya halicce mu, shi ne ya samar da mu, shi ne kuma yake arzuta mu. Idan ka ce mana mu kyale wato ainihin tsarin da Ubangijin sama da ƙasa ya saukar mana, wanda manzon Allah ya zo mana da shi, to wanne za ka ba mu wanda ya daidai? Akwai? Kana so ka ce mun tsarin da Amerika ta kawo shi ya yi daidai da tsarin da manzon Allah ya zo da shi? Kana so ka ce mun tsarin da wato ainihin Turawa mulkin mallaka suka kawo ya yi daidai da tsarin da manzon Allah ya zo da shi? Ba haka ba ne, ba su yi daidai ba. Bilhassil ma wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma. Tsarin da Turawa mulkin mallaka suka kawo, ko tsarin Amerika, ko tsarin Turawan yamma, barna ce zinkir a ciki, bata ne zinkir a ciki, ba mafita ba ce, ba mafita a cikinsa. Amma tsarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, wanda shi ne wato ainihin mahaliccinmu, na farko tsarin ya dace da mu, saboda wanda ya halitta ne ya samar da tsarin. Tamkar wato ainihin mutumin da ya yi rediyo, baturen da ya yi rediyo, yakan ɗan sa ɗan wani littafi a ciki ko? Akwai wani manual ake ce masa ko? Sai a ɗan sa ɗan wani ƙanƙanin littafi, ko da magani ma an kasa magani a ciki, in kana lura za ka ga a cikin kwalin maganin sai ka ga akwai wata 'yan takarda. To wannan 'yan takardar wanda suka yi maganin ne suka haɗo maganin da wannan 'yan takardar. Saboda haka sun yi maka bayani cewa meye da meye da meye aka haɗa aka yi maganin, kuma yaya ake shan maganin, kuma wani lokaci ake shan maganin, kuma wani irin illoli maganin zai iya jawo maka in ka sha shi ba yadda aka je ka sha ba. Akwai wannan 'yan takardar in kana lura. To haka Ubangijin da ya halicce mu sai ya haɗo mu da wani littafi, shi ne Alƙur'ani. Shi wannan littafin
yayi bayani fulla fulla inda rayu ga yanda za ku rayu ga yanda za ku kaza ga yanda za a yi kaza kada a yi kaza kada a yi kaza in a yi kaza abu kaza zai iya faruwa fulla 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 to kaga hankali ya nuna ba wani tsarin da ya dace da mutu in ba tsarin ubangiji sama da kasa ba sannan kuma saba wa shi wannan tsarin ubangijin sama da kasa din yana saukar da bala'i yana saukar da musiba yana haifar da bala'o'i iri iri shi yasa Allah ta'ala a alqur'ani yake gaya mana cewa wa man ya'sha an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin shi yasa a wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wato ainihin an ce dalilin saukar wannan ayar da zan ambata waɗansu mutane ne su biyu suka samu saɓani wa sallallahu alaihi wasallam da Allah mu ƙara salati ga annabi da Allah yansa Allahu salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kamar akwai ayoyi daban-daban in ka ga dama ka dauki duk ayar da take magana kan batun hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala wanda take wato ainihin ishara kan cewa idan Allah ta'ala ya hukunci to dole ne a bi afa hukumul jahiliyyati yafghu shin mutane sun fi son hukuncin jahiliya wanne ne hukuncin jahiliya duk wani hukunci da ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba duk wani tsari wanda ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba duk wata shari'a wanda ba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba duk wata fikira wanda ba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba ita ce jahiliya afa hukumul jahiliyyati yabghu yanzu ne shi su mutane sun fi son hukuncin jahiliya haka mutane suka fi so to Allah ta'ala ya nuna mana cewa wato ainihin haramun ne ka ji cewa kana son hukuncin da ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba ne da ba daga wanda ba daga alqur'ani aka ciro shi wanda jara bainahu har sai ya zama na cewa hukuncin ka ne suke bi a tsakankanin su hukuncin Allah suke bi a tsakankanin su hatta yau haƙƙin mu na gabe ma shi jara bainahu har sai sun yarda da hukuncin ka a tsakankanin su summa la yajidu fi anfusihim harajan sannan kada su ji kunci a zuciyarsu min ma qadaita da hukuncin da kan hukuncin da ka bayar wai sallimu taslima su miƙa wuya miƙawa kagani saboda haka daga cikin babbar alamar kaunar manzon Allah shine sallama wa tsarin da yazo da shi babbar matsalar da muke faɗa kenan muke fama kenan da ita a wannan ƙasar saboda an bar tsarin da manzon Allah ya zo da shi ka gane abin nan wato ainihin sai zamana mun shiga bala'i mun shiga musiba kashe-kashe sun yi yawa yau ka ji an dasa bom a can gobe an kashe waɗancan mutanen kuna ji da kun ji jawabai daga alama sai da zakki inda ka'ida take kafin a kashe mutum to amma a ƙasar nan sai ya zama na kan cewa kashe-kashe ya zama ruwan dare wato ainihin talakawa yasu su kashe kansu gwamnati ta kashe haka cututtuka su kashe mota ta kashe babur ya kashe jirgin sama ya kashe haka kashe-kashe ba gaira ba dalili alamomi na soyayyar manzon Allah ko to daga cikin alamar soyayyar manzon Allah hadda biyayya ga tsarin da manzon Allah ya zo da shi wannan shine da'awar Allama Sayyid Ibrahim Zanzibi sallallahu wato kira da wayar da kai da fadakar da al'umma su koma wa kaunar manzon Allah su koma wa tsarin da manzon Allah ya zo da shi kira ne da'awa ce tallane wanda ya ga ya gamsu ne da wannan abun da malam zakzaki ya faɗa sai ka ga ya zo ya zama almajirin malam zakzaki duk da wannan muka gamsu shi ne muka zo ba wai tilasta wa mutane ake ba ƙarfa-ƙarfa ake wa mutane ba cewa muka yi duk wanda bai yarda da tsarin da manzon Allah ya zo da shi ba
ga sanda sai mun masa dukan tsaya ba haka muka faɗa ba bayani muke yi talla muke yi nuna wa duniya muke yi kuma da hankali da ilimi muke yin amfani to amma abun mamaki me yasa ita gwamnatin kasar nan ita kuma take fuskantar mu da bindiga me yasa daidai lokacin da muke bayani na hankali shigen irin wanda kuka ji din nan cewa Allah shine ubangijinmu ubangijin sama da ƙasa shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya aiko shi da tsarin da zamu bi a rayuwa wannan bayanin muke yi to me yasa ita kuma gwamnati take kishi musamman dai gwamnatin Buhari ita kadai gwamnatin Buhari din nan ta kashe ƴan uwan mu sama da 1500 me yasa abin da ya sa shi ne shi Buhari turawan yamma ne suka sa shi Isra'ila da America da sarakunan Saudiya su ne suka ce in yana so ya ci gaba da gwamnati su ba shi goyon baya sai ya kawo musu da 'yan shiya shi ne sharaɗin da suka ba shi shi kuma ya zaku ya zaku ya afu ya damu sai ya riƙe Najeriya sai ya yi mulkin Najeriya saboda haka sai ya ce ya yarda alhalin ya ɗauko aikin da ba zai iya ba wallahi ba zai iya ba kuma saboda Allah shekara nawa yana yi ana batun shekara uku da rami me yasa har yanzu bai iya ba wannan ya nuna ba zai iya ba kenan ko ba zai iya ba ya yi dai ta'addanci yanda ya ga dama kuma hukunci yana nan yana jiransa ko ba haka ba wannan shine kiran malam zarzaki wannan shine da'awarsa wannan shine bayanin da yake an gane duk wani abin da ba wannan ba ribar kafa ne ribar kafa wato wannan abin da dan yi muku bayani shi ake ce masa al-hadaful asasi yin wancan bayanin kira zuwa ga wancan abin ana yin sa ne saboda neman yarda Allah subhanahu wataala amma a wannan hanyar akwai ɗan abubuwa da zamu yi ta cin riba ka gane ai ko akwai abubuwa daban-daban wanda ana ce musu rifar kafa ka gane ai ko to saboda haka sai ya zama na su turawan yamma Isra'ila da America da Saudiya su Isra'ila saboda kun san dama gabarsu da manzon Allah ko Yahudawa kun san gabarsu da manzon Allah sai kuma suka ga ga waɗansu mutane masu cewa a koma tsarin manzon Allah kuma suna yin nasara sai Isra'ila suka ce a gama da su ita kuma America wato kwadayinta a Najeriya America su dama bayin abin duniya ne sai suka lura a Najeriya da dukiya mai yawa akwai man fetur akwai dinare akwai azurfa akwai duwatsu masu alfarma a Najeriya to saboda haka sai America suka ce to za mu je mu kwashi wannan dukiyar amma wanda zai hana mu ɗiba cikin kwanciyar hankali shine zarzaki saboda ko da yaushe yana wa'azi yana cewa kar a yarda da zalunci in muka zo za mu ɗiba zai ce mu azzalumai ne zai zuka jama'a su ƙi mana biyayya sallallahu alaihi wa alihi wasallam su suna kamar yadda na faɗa cewa suna cewa ma a ina aka ce a so annabi suna faɗa su saboda suna faɗin wannan kuma suna da matsala da 'ya'yan annabi suna da matsala da ahlul baiti har ila yau Saudiya suna da matsala da waliyan Allah haka ne ko ba haka bane suna da matsala da sufaye wato wanda wasu mutane da suka kebe kansu suka yi wa Allah subhanahu wataala biyayya iyakacin iyawansu har suka samu karɓuwa a zukatan jama'a to Saudiya suna da matsala da su shaidar cewa suna da matsala da su in ka je Saudiya idan ka je Madina to ka je wurin kabarin manzon Allah ka riƙe kabarin manzon Allah kana cewa assalamu alaikum ya rasulullah za ka ga askarawa sun zo suna dukan ka saboda su mahukumtan Saudiya suna da matsala da mai kabarin suna da matsala da shi lasa ce maka shirk barbur sai a sa bulala a doke ka to saboda haka suka ga cewa gashi kuma wani abu yana ɗagowa a Najeriya
yana shahara yana karbuwa alhalin ga aqidar da suke kashe kudi biliyoyi wahabiyaci suke so ta kafa a Najeriya kuma suna ganin sun kusan yin nasara su a ganin su bai kamata a ce ana wannan taron maulidin a zuwa yanzu ba sun kashe kudi mai yawa don su rusa maulidi amma gashi har yanzu ana yi to saboda haka Saudiya sun ce a rusa zakzaki in ba haka ba zai mai da duk Najeriya su zama wato ainihin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masoyan ahalin gidan manzon Allah masoya waliyan Allah saboda haka suka ce gara ai maganin su to ta Allah ba ta su ba dama mu mun yi imani cewa lan yusiba na illa ma katabullahu lana sun yi iyakacin abin da za su iya yi kuma gashi har yanzu ba su iya rusawa ba wannan alama ce ta kan cewa ba za mu rusu ba kuma insha Allahu alazimi wanda duk Allah ya raya shi zai ga lokacin da wannan kasar za ta koma karkashin tsarin ubangijin sama da kasa ko Isra'ila ta ji ko taso ko America ta ji ko taso ko Saudiya ta ji ko taso ko Buhari ya ji ko yazo wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh